na samu problem da matata Safiya. Kusan a yanzu ana neman 'yan watanni haka tana gidansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auren Adam Zango da Safiya yana gaf da mutuwa. Hakika Adam Zango yana cikin wani gagarumin tashin hankali wanda yake buƙatar addu'a daga gurinku akan abubuwan da ke faruwa tsakaninsa da matarsa Safiya wadda ake kira Sophie Chalawa. Tabbas jarumi Adam Zango yana cikin tashin hankali domin ko yanayinsa ma ya nuna haka a inda ya fito yana bada labarin abin da ke faruwa a zamantakewarsa ta aure tsakaninsa da matarsa Safiya. Hakika wannan ba karamar jarrabawa bace daga Allah, saboda shi kanshi Adam Zango sai da zubar da hawaye a lokacin da ke bada wannan labarin, saboda abin yayin matukar taba zuciyarsa, kuma bai yi niyyar fitowa ya faɗa ba, dole ce ta sa ya fito yayi magana. Tabbas kowa ya sani, ko kuma mace duk mai hankali ya sani cewa ba karamin abu bane zai sa mutum ya fito yana bayyana sirrin gidansa, saboda shi sirri a koda yaushe boye shi ake, shi yasa ma ake kiransa sirri. A halin yanzu dai auren Adam Zango da matarsa Safiya yana tangal-tangal, wato dai yana kan siraɗi, a koda yaushe daga wannan lokacin zai iya mutuwa. Ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Adam Zango ya fito ya wannan magana shine saboda kallon da yawancin mutane suke masa na cewa shi mai aure sake ne, wato baya iya rike aure, da zarar ya aure zuwa wani lokaci sai ya saki matar. To shi kuma Adam Zango baya jin daɗin wannan kallo da mutane suke masa na cewa shi mai aure sake ne, don haka ya fito ya fara wanke kansa dangane da wannan kallo da ake masa. Dalili na biyu kuma da yasa Adam Zango ya fito ya bayyana wannan sirri na gidansa shine saboda kar a ji wani abu ya faru daga baya a zo a fara zaginsa ana cewa dama ai baya rike aure. Zango ya ce duk da cewa ya san yana da tarin makiya waɗanda za su ji daɗi idan ya rabu da matarsa Safiya, to ya ce wannan saƙon ba ga makiyansa yake turawa ba, a'a masoyansa yake turawa, domin su ne kaɗai za su iya fahimtarsa har su yi masa uzuri. Adam Zango ya ce zuwa yanzu dai bai rabu da matar tasa ba, wato bai sake ta ba tukunna, amma kuma da dukkan alamu sakin matar tasa yana gab da faruwa kamar yadda jarumin ya bayyana. Abin da yasa kuma Adam Zango ya ce auren nasa yana gab da mutuwa shine saboda ya gaya wa iyayen matar tasa wasu ka'idoji waɗanda in dai har za ta dawo to dole ne a bi ka'idojin, to amma kuma jarumin ya ce iyayen nata sun gaza cika waɗannan ka'idoji. Ƙa'ida ta farko da Adam Zangon ya kafa in dai har Safiyan za ta dawo gidansa shine ya ce zai canja mata waya wadda ba ta intanet, ya kuma canja mata layin wayar saboda ta daina mu'amala da yawancin mutanen da take mu'amala da su yanzu. Ƙa'ida ta biyu kuma da jarumin ya kafa ita ce shine ya ce zai canja mata gida ta zauna ita kaɗai a gidanta ba tare da sauran 'yan uwansa ba, domin a kauce wa wasu rigingimu. Sai ƙa'ida ta uku kuma ta ƙarshe da jarumin ya kafa shine dole Safiyan idan ta dawo gidansa ta daina duk kasuwancin da take yi, tun da dama ba da kasuwancin ta zo gidansa ba, shine ya ɗora ta akai ya kuma gina mata kasuwancin. To su dai iyayen Safiya dangane da wannan batun kasuwanci sun ce san basu yarda ba, basu kuma lamunta ba. Dole ne yarsu idan ta dawo gidan jarumin ta ci gaba da kasuwancin da take yi, inda shi kuma Adam Zango ya ce ba zai canja ra'ayi daga waɗannan ka'idoji da ya kafa ba. Hakan kuma shine tabbatar da cewa tabbas auren Zango da Safiya yana gaf da mutuwa. To Zango da ya faɗi wata magana mai ban tsoro akan wannan al'amari, inda ya ce in dai wannan auren nasa ya mutu to shi fa shi kenan ba zai ƙara wani aure a duniya ba, wato babu wani aure da zai ƙara yi a rayuwarsa har ya koma ga mahaliccinsa. Ga dai bayanin waɗannan abubuwa da ke faruwa kai tsaye daga bakin jarumin, wato Adam Zango. Abin da zan faɗa is a long story, but let me cut it short. Na samu problem da matata Safiya. Kusan a yanzu ana neman 'yan watanni haka tana gidansu.
So duk yadda ya kamata a ce iyaye, yan uwa waɗanda suke da hakkin a zauna a sasanta an zauna, amma ba abin bai sasantu ba. So in fact kawai dai yanzu tana gidansu, kuma abubuwa da yawa sun faru, kuma tun da muka yi aure abubuwa da yawa sun faru, amma dole sai ana yin haƙuri a rayuwa har sai abin ya kai ga inda ba za a iya haƙuri ba. Tun da na yi aure, waya cellular ita ce take kawo matsala tsakanina da matata tun farkon aure. Amma an yi yau gobe na ce kar a sake, gobe kar a sake, jibi kar a sake. To idan dai wannan wayar bata bar hannun matata ba, to definitely ba za mu zauna lafiya ba. So daga ƙarshe dai yanzu ba zan iya ba da labarin abubuwan baya ba, magana gaskiya kenan. So amma ba na so, saboda anytime from now za a iya samun problem, saboda ni ban saki matata ba yanzu, ban sake ta ba, amma tana yin sana'a a social media, wanda kuma sana'an nan ba da shi ta zo gidana ba, ni ne na batta ta fara yi. Amma tana yin adashi, ta gaya min cewa tana yin adashi, amma zubi take yi, in an ya kai kaza za ta kwashe kaza. Ashe ita ce uwar adashan, wanda shi ma ba zan faɗa muku cewa gashi kaza ya faru, no. So sannan babu jituwa tsakaninta da yan uwana da kuma yayana. Wannan abin yana faruwa a kowane gida, yawanci ana irin samun irin waɗannan matsalolin. Da posting din da ta yi on TikTok, ta je ta yi lalle a wajen lallan, an ɗauke ta tana rawa, an saka a TikTok. So ni kuma bana so, kamar yadda tintin ne wani na kai. To karshe dai na ce ta je gida, saboda duk abin da ka kasa juya matarka ko ka saka matarka ta yi, so idan dai tana da iyayen arziki ne, iyayen waɗanda suka san me suke yi ne, sai ka tura ta gida. In ka tura ta gida sai ka faɗa musu ga abin da ya faru, gashi ni na kasa, to ku kuma ku yi. So a maimakon da ta je gida abin ya sauki, sai ya worst, saboda abin da zai zaunar da ni lafiya, ya zaunar da aure na lafiya, ko menene, ko duniya nake samu ni, idan dai akwai matsala zai kawo mushkila a aure na ko a wani abu, zan haƙura da shi. So amma ban haƙura da Safiya ba, na tura ta gida, na faɗi conditions, na ce to aka kai ruwa rana, na ce to na yadda ta dawo, amma ina da solution guda uku wanda dole sai sun faru sannan za mu iya zama lafiya, ko za mu iya ci gaba da zaman aure. Shine na ce wannan wayar ba na buƙatar ta, kada ta dawo gidana da waya, a siya mata wayan da za ta iya kiran yan uwanta, duk wanda take so, ko ta kira ni, ko in yan uwanta suna son magana da ita su kira ta. amma ba na buƙatar wayar da za a saka data a ciki, a je ana yin bincike on social media, ko kuma ana yin abin da bai dace ba wajen matar aure. Na farko kenan. Na biyu, na ce zan canza mata gida, saboda ƴaƴana, ƴan uwana babu jituwa tuntuni. So solution shine canza mata inda za ta iya rayuwanta ita kadai. Na uku kuma na ce, I'm sorry, kun ga hannuna yana shaking, ku yi haƙuri haka, ba zan, I can't. Na uku na ce business na take yi a dakatar da shi. Na ce ba na bukata, saboda ba da shi ta zo gidana ba, gidana ta fara yi har aka kai wannan lokacin. Dalili ko da yasa na yanke waɗannan abubuwa su ne, ta ce tun da na aure ta, ita take ɗaukan nauyin kanta, ba na bata abinci,
ta ce tunda ta haifi Diana ko pampers ban taɓa siya wa Diana ba. Gidanmu mutane sun kai 50 aiki kamar da zai kashe ta. So wannan duk daga bakin ta ya fito, wanda idan har aka kai ga yau an ce aure na da ita ya mutu, na tabbatar da mutane da yawa za su so su ji wannan abin da na faɗa. In fact ba wannan ba shi ne kada mun ta faɗa ba, akwai abin sun kazanta wanda na tabbatar da cewa duniya idan ta ji abin da take faɗa wallahi al'azimu sai ta kareta ta, saboda na san cewa ba wanda ya san yadda rayuwar gidana yake, amma makusanta na abokai da yan fim sun sani yadda nake iya kula da mahaifiyata, 'ya'yana da kuma matana daidai gwargwadon iyawata. So wannan dokokin na ce ta daina business, ta ajiye babbar waya, kuma zan canza mata gida. Kawuna suka je aka zauna aka yi maganganu, aka tashi dai ba solution. Abinda iyayenta suke faɗa ko ce yayyanta shine sun yadda a canza mata gida, amma ba su yadda a hana ta yin business ba ko a karɓe wayan hannunta. Idan kuma dole sai an yi haka, to su gaskiya sai dai a haƙura. Ni ban saki matata ba, kuma ba na son sake ta, saboda 'yan kallo akwai makiyana da ko menene na fito na faɗa ba zan burge su ba, za su ce ƙarya ne. Amma ina yin wannan dan masoyana ne da suke jin ciwon ana zagi na akan aure saki. So tana gidansu, with time idan an daidaita fine, amma zai wahala saboda sun fi yadda da abin da take samu na arziki na dukiya a duniya da aurenta.